Shani Rojin Bismillahir Rahmanir Rahim wa ba'da assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani wanda shi malam nan ya zo bayan ya yi musu bayani dangane da abin da shafi musulunci kuma sun yadda sun amince da wannan addini wanda kunan kun yadda kowa ya yadda to ko da ne usu kun yadda to alhamdulillah to ba zan kowa na so alhamdulillah ta cewa zai ki musulunci kowa na son musulunci saboda suna ganin abin da ke faruwa a cikin Hausawa to masha Allah masha Allah to sai ilimi ta zan a ilimin ya sa mata gana da an haɗu yau suna balibar yau ilin da aka ta malam matsalan space malam suna shewa cikin suna ba malam matsalan space dan fara to shikenan to ko to kan Allah haka ne kun dai ma lahiya ko jani ya su hayi wai kowa daga hannu kaɗu sunan garin ku? To, a shahadu, ko janda ma a shahadu, Allah ilaha, ya sani heye, a shahadu, Allah ilaha, illallahu, wa a shahadu, anna Muhammadan Rasulullahi, a shahadu, Allah ilaha, illallahu, wa a shahadu, anna Muhammadan Rasulullahi. Allahu Akbar. To Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. To yanzu sai wa'incan